إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wannan kalma a al'adance kowane Bahaushe ya sani, ya ma saba ji cewa lokacin da duk ka ji an istirja'i wata musiba ce ta faru. Kuma Allah ta'ala dama ya faɗa mana cewa walanabluwannakum sai na jarraba ku bi shay'in da wani abu min al-khawfi na tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqasin min al-amwali akwai tawayewar dukiya, wal anfusi akwai hasara ta rayuka, was samarati akwai hasara ta abinci. Allah sai ya ce wa bashiris sabirina, ayo masu haƙuri bishara. Masu haƙurin nan su ne wa'inda alladhina idza asabatuhum musibatun musiba ta same su qalu cewa suke yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ƙara maimaita wannan istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fita wani guri da daddaren nan tare da ɗan uwa Malam Shanunu. Mun dawo yanzu nan na kira shi don mu yi wata magana, sai yake faɗa min cewa ai Malam Idris Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa'adi, ya yi iya abin da Malam Idris ya riga ya ɗibo kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, abin da Allah ya jarrabi Malam Idris da shi na jinya da ya ɗauka cikin watan Ramadanan nan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa kurakuransa ta wannan hanya, ya kuma ɗaga darajarsa da wannan abin, wato duniya da kuma lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin abin da Allah ya jarraba Malam Idris da shi, haka annabi ya so dama al'ummarsa in sun samu ne ta dinga komawa zuwa ga Allah ta wannan hanyar, shine su yi jinya, su yi rashin lafiya, su koma zuwa ga Allah. Mautul fuja'a da ake samu, mutuwa ta bagatatan ta unexpected, samun haka ɗaya ne daga cikin asharatus sa'a, alamomi na tashin alkiyama. Saboda akwai waɗanda dama Allah ya ce mutuwa sanda za ta zo musu fala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya yin wasiya ba. Sannan wala ila ahadihim yarji'una, sannan kuma idan sun baro iyalansu ba za su iya komawa zuwa ga ainihin wato iyalan ba. Annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi rashin lafiya. A hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya zo duba shi, ya kalle shi yace ya Rasulullahi innaka tu'aku akan shadida, naga kana wani irin zazzabi mai tsanani. Yace ajal. Yace ni in na tashi zazzabi na wannan kamun Allah yake, ba irin naku nake ba. Sai yace to tunda haka ne kana da ninkin ba ninkin lada. Sai manzo Allah yace babu wani abu na musiba da zai samu musulmi tun daga kaya ita ka. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ke cikin Sunan Ibn Majah, lokacin da da ya taɓa manzon Allah tsananin zazzabin da annabi yake yi, sai da ya zamanto bargon da annabi yake rufe da shi in ya taɓa shi yakan ji ɗumi yana fitowa daga hannunsa saboda tsananin da zazzabin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ainihin wato fama da shi. Dr. Idris Abdul Aziz mun san cewa ya yi fama da jinya da rashin lafiya a tsaitsaye, tun yana yi a tsaitsaye har abin ya kai ga zuwa ga fita yin jinya. Wannan dalilin ya sa bana ko tafsirin watan Ramadana bai samu yi ba. So wannan doguwar jinya da ya yi, da wacce ya a tsaitsaye da wacce ya a kwance, muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Malam Dr. Idris Abdul Aziz, Allah ya yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Muna roƙon Allah
abinda duk Dr. Idris ya yi na ƙoƙarin karantar da sunna da difa'i ga kariya da kuma janibin tauhidi, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa wannan a mizanin aikinsa mai kyau. Abinda Dr. Idris Abdulaziz ya yi a matsayinsa na ɗan adam, yadda Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai, kuma ya ƙi ya sa rigar rashin kuskure ga wani mutum in ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bane. To haka muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafartawa Dr. Idris Abdulaziz kurakuransa, Allah ma ya canje kurakuran, ya yi tabdilin su, ya mayar da su wato su koma hasanatu, saboda Allah yana da ikon ya ainihin wato ya haka. Yadda Dr. Idris Abdulaziz ya samu lokaci wajen ya ba addini kariya gwargwadon yadda zai iya sanda yake da dama, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wato kare mutuncin Dr. Idris Abdulaziz sanda yake da dama da kuma sanda ba shi da ainihin wato dama. Lallai Dr. Idris Abdulaziz, wallahi duniyar musulunci ta yi rashi, saboda ji yadda mutane suke ganin Dr. Idris Abdulaziz ba ka gane cewa yana da amfani. Wallahi sai wasu matsaloli sun taso sannan za ka gane cewa Dr. Idris Abdulaziz wallahi yana da amfani ga duniyar musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ji kan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa dakta mutuwa ta zamo masa hutu. Inda dakta ya tafi Allah ka sa ya fi inda ya bari. Yadda dakta ya yi ƙoƙarin ya ba addini kariya tsawon shekaru sanda yake da dama, muna roƙon Allah ya kare mutuncinsa a sanda shi ma ba shi da dama. Saboda haka a madadina da kuma madadin dukkan al'ummar da muke tare da su da majalis ɗin da muke karatu, muna miƙa saƙo na jaje, na jajantawa da kuma ta'aziyya zuwa ga dukkanin waɗanda suke da alaƙa da Dr. Idris Abdulaziz, alaƙa ta kusa, tun daga 'yan uwansa na jini da ɗalibai da iyalai da family. Muna miƙa saƙo na jaje da kuma ta'aziyya cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta don tsarkin sunayensa. Mu da Dr. Idris Abdulaziz kuma wani abun farin ciki shine kun ga yau ba muna daren Juma'a ba. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, tambayar da ake a kabari ba za a yi masa ba. So muna roƙon Allah, muna kyautata zato sharaɗi ya cika, kuma in Allah yadda ba za a samu mani'u ba. Sharaɗin shine mutuwarsa akan musulunci da kuma aƙida mai kyau, shine sharaɗin. To kuma in Allah yadda muna kyautatawa Allah zato cewa ba za a samu mani'u ba. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafartawa Dr. Idris Abdulaziz, amma lallai duniyar musulunci ta yi rashi. Allah ya ji kansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, Allah kuma ya sa dakta ya huta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da zai samu lalata alaƙar mu da Allah kafin mu koma zuwa gare shi, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Jama'a, wannan fa ita ce ƙarshen rayuwa, kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙarshen tika tik. Saboda haka annabi ya faɗa yake cewa aksiru min dhikr hadimil ladzati, ku yawaita wannan wacce take da tunanin zuwa ta zo ta yanke jin daɗin ɗan adam, ita ce mutuwa. To ko dan wannan kaɗai, irin waɗannan ababe ya kamata mu ji tsoron Allah, abubuwa da dama mu yi haƙuri da su saboda rayuwa. Yau duk wani wanda yake ganin kamar Dr. Idris Abdulaziz ya tare masa wani abu,
to kaga magana ta riga ta ƙare ne. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ka sa inda ya tafi ya fi inda ya bari, Allah ka zama wakilansa, Allah ka zama wakilinsa a cikin iyalansa bayan ba shi, Allah ka sa ya shiga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki zai sa a ce musu innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Muna roƙon Allah ya wa Dr. Idris Abdulaziz haka. ‘Yan uwa, kada in cika ku da surutu, babban haƙƙin da Dr. Idris Abdulaziz yake da shi daga ko'ina a duniya yanzu shine na addu'a, yadda Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Haka Allahumma ghafirhu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzlahu wa ghassilhu bis salji wal ma'i wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawba al-abyadu min ad-danasi bi rahmatika ya arhamar rahimin. ‘Yan uwa, wannan shine saƙon da zan abin nan. Allah ka sa mu cika da imani gabaki ɗaya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Abin da za mu gabatar a rayuwarmu Allah ka sa na daidai ya fa na kurakurai yawa, na kurakuran Allah ka ba mu ikon gyarawa, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Wannan shine saƙon da zan isar. ‘Yan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.